Usmanu Malam Tijjani mai gida. Dan Usmanu Malam Tijjani mai gida. Ya mabuwayi Allah mai saita saituwa, kai ka nufe ni da yabo ba na hananuwa. Yau ma na zo da biro na yi rubutuwa, na yi yaƙini za ka ciran duka damuwa. Dan Usmanu Malam Tijjani mai gida. Ka yi salati ta yi hawa hawa gun asalinmu Mahamudu da shi ake zuwa. Duk wani girma da isarsa take ta hawa babu kamar shi, mu da sansa muke ta shakuwa. Dan Usmanu Malam Tijjani mai gida. Har alaye da sahabbai du asasu dai masu amana sun yi aiki ba Allah wadai, kamar su Husaini da Hassan har alin gaba dai. Faɗuma Zahra ita ce a ciki har waje dai. Dan Usmanu Malam Tijjani mai gida. Shak Tijjani kai ne fitila a rayuwa, Shagi Birima dafa inka yana ta karuwa. Shewa Aliyu na bunza a yaya damuwa, ya maulaya shau baba aiman na garkuwa. Usmanu Malam Tijjani mai gida. Malam Tijjani halhadan kai ake mana. Dan Usmanu ba mai iya canza magana, sanda ka furta komai ya amsa ashina. Baka da sani namiji ka hazana. Dan Usmanu Malam Tijjani mai gida. Baka da wasa ka shafa shiri na maikiya, kowa ya sani kai ne malam kake waya. Ka haɗa komai ga shehu dukan karataya, ka zama shine ya zama kai babu tambaya. Dan Usmanu Malam Tijjani mai gida. Aikin da kayo yau gashi ana amfanuwa, wanda ya san Allah ta ku yake ta gamsuwa. Ka baje aiki ba mai kwana a damuwa, kai na bishehu har abada ba mu rabuwa. Dan Usmanu Malam Tijjani mai gida. Girma daraja matsayi dan Usman na gani, kofa ta shiga kai ne da makullin ta tuni. Duk wata cuta Malam Tijjani kai ne magani. Tuni mun gane ba mai huda mun zamani. Dan Usmanu Malam Tijjani mai gida. Kasan Allah shi ma ya san ka gaskiya, kufa ya kunu idan ka nufe mu ma biya. Zan ta yabanka ko a so ko karma ajiya, na zabe ka amana dai ba na waiwaya. Dan Usmanu Malam Tijjani mai gida. Zati sufa suna kai ne gaba daya, ba a gane ka kai ne fili da gaibiya. Tsira ne kai mai
yabu babu tambaya ta inda ka zo ya ishe mu kara dubiya. Usmanu Malam Tijjani bai gida. Kai majanuni ne a cikin gausi na tambaya, amsar da ta zo mun kai ne ka rubuta bimiya. Ba a sanin ka komai ya taru bai daya, min kai laika ashe kai ne ma kulliya. Usmanu Malam Tijjani bai gida. Baka da tsara kuma kai ba a yi ma bagire, dan Usmanu a komai shehu ka kure. Tunda na ji ka na ji ba mai manna tokare, zan ta yabanka ba mai sawa na tunture. Dan Usmanu Malam Tijjani bai gida. Juyin zamani kai ne ke tafiyar da waje, ko an ɗauka tilas a dawo dai a aje. Kake tasarifin komai dan Usman a baje, ko an binne za mu fitar tun da kai kaje. Dan Usmanu Malam Tijjani bai gida. Dan Usmanu kun ga halin da nake ciki, banda kamar ku kaunar ku a rai yana ciki. Ku na bishewu ban gane fari kuma da baki, in ba ku ban ba wa zai banne farin ciki. Dan Usmanu Malam Tijjani bai gida. A kulliyata ban san kowa baban da ku, yabon ku nayya nai sabo ne da ni da ku. Ku dube ni ba ni da kowa in ban da ku, wallahi Allah Malam Tijjani mai gida. Dan Usmanu Malam Tijjani bai gida. Wa zai duba no mai gida. Dan Usmanu a yi min dan barin nada, da fa'i jalabi kai ta yi min hagaban abada. Na shaku da kai ba ma yanzu batun ada. Dan Usmanu Malam Tijjani bai gida. A dube ni dan Usmanu mai gida, a karbe ni dan Usmanu mai gida, a wanke ni dan Usmanu mai gida, a kula ni dan Usmanu mai gida. Ni ne naka dan Usmanu mai gida, bani da kowa sai kai dan Usmanu mai gida. Bani da komai sai kai dan Usmanu mai gida. Ina kuka dan Usmanu mai gida, kuna kallo aya dan Usmanu mai gida. Kamun dafa'i aya dan Usmanu mai gida, kamun jalabi aya dan Usmanu mai gida. Ka dube ni dan Usmanu mai gida, ka kalle ni aya dan Usmanu mai gida. Ka karbe ni aya dan Usmanu mai gida, banda kamar ku aya dan Usmanu mai gida. In ba ku ban ba wa zai mai ya mai gida. Ni ne naka amma dan gata mai gida, a karɓa yaban ya dan Usmanu mai gida. Allahu la ilaha illallah ya mai gida, Allahu la ilaha illallah ya